Tausaya ma talaka, tausaya ma talaka. Matasa. An tashi lafiya. Kuna zaune kenan. Wallahi ba sai muke sha. Wallahi. Allah ya ba mu sana'a. Ashi tunugun nan ya samu auya. Kai ba ruwan tunugu, kakka jawo tunugu. Ya dai ka ce ba ruwan tunugu. Da nawa litan mai take, amma yanzu nawa take. To kawai lamari ne dai da mu koma ga Allah ne. Ga me da gaskiya, ga me gaskiya. Amma kai ma ka san hadda laifin shi. Ba wani laifin shi. Ba wani Tun da Allah ya halitto ka ba a wajen shi ya halitto ka. Kuma abincin ka ba a wajen shi. Amma waye shugaban kasa? Kawai ka cire Yanzu waye shugaban kasa? Kaski zaka saka zage ka. Bayan Allah. Wani shugaban lamarin nan naku. Na ji kuna can tunubu waye. Wallahi wannan ne ke so ya kawo mana kauli da ba'adi. Na me kenan? Na wai tunubu wai yayi laifi. Muna kan zaman lafiya akwai zai sa a kulle mu. Ai tunubu yana da laifi. Tunubu banza tunubu ubangi ya taka dai ya babe. Ka wasan yi dake yanzu daga ce tunubun nan da waras. Kana ji na warki na wani waras. Na ga kana so ka kai ni inda Allah bai kai ni ba. Na ma aje kama ne ba ma kai ka aje kana yi. Kana so ka ja mun bala'i na tunu kai tabbatar da mai tunu kai in yaji ka ya dau hukunci ba wana tunubun ma da kasa tsayuwa baya yi yo mutumin da kamar sai da ko ta ko mutumin da an ce ma ya bace mutumin ma da an ce ya bace ka ji fa to ya ji iska ya bace to hutu ya je yi mana hutu a'a Najeriya ba gurin hutun ne to ka san to yanzu da gida ka ba Allah akwai gungun ba a malam muna da gwangwani malam ka yadda kuɗi yara ku ɗauka na ban muku na ga kai na ai to ma ne bari ka ga a kasar kuɗin nan daidai kowa yauwa yanzu ka san malam tun da gidanka akwai cefane ga wannan ka je ka rage wayo al kuma sai ya raba wannan ai ka fada ga sassa yauwa ta fada kai da mu zauna a nan ya je ya dawo kuma ya lahali ba bai ji su ba kawai mun ce ba ya ce ya ban mana ba ai ya ban mana ba ai baki shi ke yanka wuya gida zan yi da koko a kai malam kawai sai an juma yawa to sai an juma tunda ka samu kuɗin cifane ya samu wanke ba ku kuma ku bari zan kasafta muku na ku an ji ka je muka sha daga ki ai normal ne to malam kai baka ce ka ban mana Allah ku taimaka wallahi yanzu nan na aure dan Allah baka zuwa fa ya ba mu kudi ba da mu kudi ya ban sa shi kana da kudin kace sai ka ban mana nan ka musu ya shige gida ya riga ma an yi ce bane da kudin shi ke nan ya share to ba kai kace ka ban mana ba kai kace ka ban mana yanzu nan na aro su kudin garin tuwo ne to mu ma kudin an mun sha shayi da su wallahi kamis nan har ya shiga ya bada kudin cefa ne daman kukan su muke ai kai ka riga ka ban mana ba ma da godiya ku taimaka dan Allah ku bani